Lissinan na turo na mutum 15 wai kwansaye ne na CCR masu ba da shawara su ne aka ɗauka mutum 15 wanda za su wakilcin Nijar a ɗakin shawara na IAS na kwansaye na Mali da Nijar da na Burkina. Amma na Nijar sai mu ce raƙumi ya shanyi ruwan kaji. Raƙumi ya shanyi ruwan kaji. Raƙumi ya shanyi ruwan kaji. Saboda mu ba mu iya magani mu kyale a gyara CCR ba ta cikin refondation, CCR ba ta cikin refondation, ba ta da esprit na refondation. CCR tana da ɗaki ne na kai ka samu ni in samu, miza ka samu, miza ki samu, miza ni samu. Abin da ya sa ne yau ga magana, an zo an zaɓi mutane. Akwai wani bawan Allah, na rantsi da Allah in an gwada min mutumin nan ya biyo gaba na ban san shi ba. Na rantsi da billahi allazi la ilaha illa huwa, in na ga mutumin nan ban san shi ba, ban san shi gobe ba. Amma ina ganin ma yalla yana cikin ɗakin ga wani Ali Isaka Sardauna ko an ɗauko shi au titre de la région de Zandar a banga département de Miria. Ya shekara 17 yana diplomasi kamar yadda muka samu labari. Nations Unies di ya cika kiritar duka. Hashi da kanshi shugaban ya ce lalle wanga ya cika ka'ida. Aka zo aka rubuta sunan shi. President na commission ya rubuta ya kwaɗi gaban jama'a kai kana cikin wanda ake so. Yanzu da takarda ta kure ɗaki da ta dawo sai ba a dawo da sunan shi ba. Ga ta nan an hiddo babu sunan shi. Saboda Allah yanzu kamar ɗakin CCR in ya zamana ana haka nan sai an ba da sunan Indo ko A'i ɗan an jima a hidda na Indo a sa na A'i, an yi adalci. Gidan da ake ganin ya ba da misali, gidan da ake ganin ya ba da abu mai unhwani wanda zai unhwani jama'a a hidda son rai. A CCR babu refondation. CCR babu refondation. Refondation babu son rai, babu kanin madan, babu kaunan madan. Duk wanda ɗan Nijar ya ci a bashi a bashi. Amma refondation CCR ba adalci ba. Ba a yi adalci ba, na haɗi na sake haɗi. A hankali ba ne na tayar refondation. Wannan ba a ƙibla ba ce ta CNSP, ba a ƙila ba ce ta General Darme Abdurrahman Chani. General Darme yana son duk ɗan Nijar da ƙarami da babba da yaro, komi kuɗinka, komi ikaka, komi galaka, a zama na kunnan doki gaban doka, gaban al'amura na ƙasa. Kamar yadda ƙuduri na 13 na Charte de la Refondation. Refondation son ake kowa da kowa mu tahi mu gudu tare mu tsira tare, a bar wariya, a bar son rai, a bar ɗauka Indo, a bar A'i. Shine refondation. Amma mutane ku koma can wani wuri kuna son rai, kuna ra'ayi, to ba a yi adalci ba, ba su yi adalci ba. Shugaban ƙasa abin da yake so a yi adalci, a yi gaskiya. Ya ba ku amana, kar ku ci amana. Ya ba ku amana, ku bar cin amana. Ya ba ku amana, a bar rashin gaskiya, a bar zaɓe, a bar son rai. Tunda ina jin yalla wanda aka ma zaluncin na yana cikin ɗakin ga. Il a rempli tous les critères. Duka ya cika ka'idodi. Ina ganin cikin ɗakin kayan a samu mama mai CV irin nashi akwai waya. Amma kaga da yake ba da doka ba aikin ake so ba, ba experience ake so ba, sai aka zo an ka ɗauki duk 'yan son rai aka sa. Ga sunan don mun ga sunansu. Wanda refondation tana gaba su suna yamma. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Siyasa Afirka. CCR zaman da an kai na bangaren a ba da kwansanyi ne wanda za a doka na ɓarin Nijar mutum 15. Ko wanda aka cewa na miliyana ya cika ka'idodi ko ta ina, kuma an ba da sunaye an tahi. Da an ka dawo kuma sai an ga shi babu suna ne ciki. To irin wannan wuri an faro da haka nan kaka sai kaka yanzu. Irin wannan wurin shawara na CCR
ana tiya da haka nan da son rai. Dole wasu an ba mutum mukami bisa cancanta ta, tun da Nijar jiha 8 gare mu, kuma duk wanda ya gani da mukami shi na aiki, shi na rike da shi da sunan yan Nijar. Ana kwata mutum ma tsohon ma'aikacin diplomasi na, to kaga irin waɗannan dama suna kawata a kai irin wannan huri. Amin alaikum salam wa rahmatullah. Al'umma siyasa Afirka da fata ana lami lahiya ƙasashe daban-daban. To Allah shi ba mu, Allah shi kawo mana alheri. Mai magana Ali Tule birnin Garhanga. Waɗannan shika-shikai da gani na CCR mutane na waɗannan sai an samu su idanu. Da irin wannan wuri wa shi na a zuciyar ƙasa na tsaye da gaskiya. Tun da waɗannan mutane an ɗauke su da sunan Nijar jiha 8, kuma duk wanda awon nan cancanta sai ta kwata aiki da ita. Sai a zo wannan zama da gagga an zo an yi yau, ko da an ka yi shi an tsara komi da komi. Kenan muna kira ga hukuma, waɗannan 'yan majalisa masu shirin wakiltar Nijar da sunan kwansanyin ne, a ƙara bincike waɗannan mutane. Kenan a ƙara bincikensu. Mu muna so a ɗauki ɗan Nijar da sunan cancanta ta, da inda za a kai ne da ma ya hina da ido, kuma ya tahi da sunan Nijar a gaba gare, ba abin da zai samu ba. Kuma ga a ɗauki mutum wai na amiko ne sense, kai wancan na san shi tun sa'an na ai, ko ko wancan ɗan wata na a wanga zama da ga an yi yau, duk wanda ga zo wurin zaman nan ko da zuwa tsara abin nan, ko da sun ku zo an tsara abin nan. Mai magana Ali Tule birnin Garhanga. Ba mu sa idanu hukuma talaka na ce muku tun zabuwa ta muka a gini Nijar muna ka goyon baya kasar mu ta mu duka, inda mun ga kurakurai zo da ta mun ci akwai kurakurai. Kina a ɗebe wani son rai sai arabe kawata ana son rai ba. Wannan ɗan majalisa da bagara ai bincike a tare wannan mutum, waɗannan mutum 12 a ƙara bincike na fannin Nijar. Kenan za a tare mutane wanda sun ka cancanta ba a son rai ba a miko ne sai su ba. Waɗannan da ka gaji ana ce maka sun zaɓi mutum 15, ko da sun ka zo a tsara komi da komi. Kenan a tare gaskiya, a tare gaskiya. Ba mu tiya bisa iloga tiya ha, shi ma ɓace 'yan siyasa ha, sai muna ciya ɗan wasu na suka sa aiki ko wanda abokinsu. Yau sojoji na ka iko, a taya a ɗauki mutum bisa ilimi ne, kuma ƙasa da shi mai aiki Nijar. Ba wanda ka kowa don shi samu daga shi kai na wuri ba, ko don cimma nashi guri a sai mun tafi da wanda Nijar ta gaba gare shi. Ciwon Nijar ciwo ne. Waɗannan majalisa 15 a ƙara binciken su ba cancanta ba. Mai magana Ali Tule birnin Garhanga. In dai kaga an tafi da su an tafi da son rai, amma ba cancanta ba. Ko da an kai wanga zama an tsara komi da komi. Kenan waɗannan mutane ba wani abu a tiya da shi. Idanu rumce. Bada faɗa maka mu gaskiya, magana birnin Garhanga Ali Tule. Kenan ba mu rufe idanun mu kuru-kuru. Muna ta yawo wasu mutane su kai Nijar ga rami don bin bukatar kansu. Duk abin da mun ga akwai kurakurai gare sai mun ci akwai kurakurai gare. Ba rufe idanun mu za mu yi ba. Wannan ga 'yan majalisa 15 ba cancanta ba, a ƙara binciken su.